Salamu alaikum, barkanmu da warhaka. Fiya yau dai zamu yi sandwich ne amma dalla dalla gashi nan ina bayani da yake zan sa mayonnaise. Mayonnaise ma akwai dan cups kadan. So da farko dai na daura kifi na da zan yi amfani akan scale, sai na kunna scale na, sai na dauko mayonnaise ina na zuba 65 gram. 65 gram of mayonnaise yana kunshe ne da 2 grams cups. Kwai ba ida abin nan cups, 0 cups ne. Sannan na dauko bread na, kowane bread guda daya 15 grams ne per slice. So ni na yayyanke gefe gefen bread na, it means na rage mishi carbs kaman 2 grams. So each bread yanzu inda na shimfida ta 13 gram ta dawo saboda na cire gefen. Na dan shafa mishi butter, butter na ma 0 gram ne. Sai na zo na dan daddaura mishi kifi na da kwai na da nayi mixing, amma kuma na dan daddaura mishi vegetables da salad. Na zuba cheese, amma cheese din nan idan mutun yana da cholesterol kuma kai ya sa shi gaskiya saboda shi ma matsala ne bai da amfani. So yanzu wannan bread din na idan na gama garnishing din shi zan dauko dan kwanshi na gefen shi daura shi akai. Zai kara mishi carbs kenan, zai zama times 2 kenan, zai zama 26 gram for each bread. It's very important mutun ya samu jotan shi da bayran shi yana rubuta carbs. Kamar yanzu mayonnaise umu 2 grams ne muka using for all of the sandwich. So 2 grams in na in the end zaka zo kai splitting ma each slice of bread ko each sandwich. So yanzu misali idan mutun zai ci wannan breading ya san ya ci around 26.5 gram of carbs. Sai amfani da insulin ratio din shi da abin nan doctors din shi suka bashi da dietitian din shi. Gaskiya idan mutun yana amfani da wannan method din zai avoid in shiga too many highs da lows, sannan kuma zai yi maintaining and target range of blood glucose sugar din shi per day. Sannan kuma wasu masu ciwon sukari kala na biyu sukan yi amfani da wannan method din idan suna so su zama in range, sun yi ma kansu setting target of carbohydrate consumption per day.